Yadda za ku sami kyautar 200 MB a kowace rana a layin MTN. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta ku yi like da wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, yadda ku samu kyautar 200 MB a layin MTN a kowace rana. Wato wannan wata sabuwar garaɓasa ce da aka samu, wacce za ku yi a layin ku na MTN. A kowace rana ku samu kyautar 200 MB, wanda idan ba ku manta ba, kwanan nan MTN Free Browser Unlimited ya fito, wanda na kawo muku bidiyon sa, kuma alhamdulillah mutane da dama sun more shi. Sannan kuma na faɗa muku dama a kowane lokaci yana iya tsayawa. To yanzu dai wancan ya riga da ya tsaya, baya aiki. Hakan ne yasa muka samo muku wacce hanyar da ku samu kyautar 200 MB a kowace rana a layin ku na MTN. Sai dai shi ma kamar yadda wancan ya tsaya, shi ma ta zuwa lokacin ya tsaya, amma dai yanzu haka still yana aiki. Sannan a kowace rana za ku samu wannan 200 MB ɗin, wanda na san za a ɗan samu a ɗan yi amfani da ita. Da haka link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description na wannan bidiyo kenan, wanda da kun shiga zai kawo ku wannan shafin da kuke gani. Sai ku duba ku yi ƙasa, sai ku shiga inda aka rubuta download free 200 MB app, sai ku yi download na application ɗin, sai kuma ku karanta ƙarin bayanin game da nan. To da farko za ku fara danna kan nan ne, da kun danna sai ku jira kaɗan, zai kawo ku wannan shafin, wanda a nan ne za ku yi download na wannan application mai suna Stack VPN. Bayan kun danna nan wurin da aka rubuta download now, sai ku buɗe shi kamar haka. Zai kai ku Play Store direct, sai ku yi download ɗinsa. Idan already ba ku da shi, sai ku yi download. Idan kuma kuna da shi, sai kawai ku yi updating ɗinsa. Sannan sai ku buɗe shi kamar haka. Da kun buɗe sai ku ɗan jira kaɗan, za ku ga ya kawo muku wannan rubutu NG MTN 200 MB daily 2022 new now available. Sai kawai ku danna OK. To da kun danna OK, sai nan kuma in kuna so ku shiga group na Telegram, sai ku yi yes. Idan ba ku so, sai kawai ku yi no. Sannan sai ku ga inda aka rubuta non or direct, sai ku danna wurin, sai ku yi ƙasa ku duba, za ku ga inda aka rubuta MTN 200 MB daily, wannan kenan. Sai kawai ku danna kansa. Idan kun danna kansa, to daga nan sai ku zo sai ku danna nan, za ku ga ta fara update, ta fara connecting. To idan kuma ba ta nuna muku wannan ba, bai nuna muku wannan abin da ya nuna a farko ba, wato MTN NG MTN 200 MB daily, sai ku danna nan wurin. Idan bai nuna muku wannan ba, sai ku shiga update tweak, sai ku yi updating ɗinta. Wanda idan kun yi update ɗinta, to da shiga wajen za ku ga ta buɗe muku shi, sai ku zaɓa. Wanda bayan kun zaɓi nan ɗin, sai kai ku danna nan wurin. Da kun danna, ku ga ta fara connecting, sai ku jira. Yawwa, za ta yi connecting ne, wanda za ta sa connected kamar haka. Sai ku ga nan wurin ya fara lissafi, nan ma ya fara yi. Sannan daga sama idan kun duba, ku ga ki alamun ki ya fito, to wannan shine yake nuna ta yi connecting. Sai ku yi minimize, ku je ku ci gaba da amfani da 200 MB ɗinku, wanda da zarar kun ƙarar da wannan 200 MB, to zai tsaya da aiki. Sai dai in ku sa wani sim ɗin, ko kuma ku jira zuwa wani ranar washe gari kenan. To wannan dai shine hanyar da ku samu free 200 MB a layin ku na MTN a kowace rana. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Sannan kuma kada a manta, wannan abu kowane lokaci zai iya tsayawa, kamar yadda wancan shi ma ya tsaya. Da haka shi ma zai tsaya kowane lokaci. Idan ka riski bidiyon da wuri, sai ka yi amfani da shi. Idan kuma sai da ya daɗe kai, to ta yi lokacin an rufe. Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a. Kada a manta, link ɗin yana ƙasa wannan bidiyo, wato description.